Tsohon saurayi ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta. Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa YouTube channel namu na Ɗan Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A daren farko yayin da ake tsakiyar shagalin biki, inda har an kai amarya ɗakin ta, iyaye da ƙawaye suna ta shagali a gidan ango a ɗakin amarya. Ana cikin wannan shagali kwatsam sai ango ya samu saƙon wata takarda haɗe da memory card. A lokacin da wannan ango ya samu wannan saƙo, ya shiga ɗaki domin duba abin da aka kawo mishi. Fara karantawar su ke da wuya sai ya gane cewa wani tsohon saurayin matar da ya aura ne ya aiko masa da wannan zungureriyar takarda haɗe da memory card. Hakan ya sa ango ya hanzarta wajen kallon abin da ke cikin memory card ɗin. Ango ya ƙara gyara zama ya sa memory card a cikin wayarsa, inda ya fara ganin fotunan matar da aka ɗaura mishi aure da ita cikin shiga na baɗala. Wannan abu bai yi wa ango daɗi ba, kuma take yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin da ake yi a cikin gidansa, don ya san wannan fotunan na baɗala za su iya bazuwa a social media. Nan take ango ya nufi ɗakin amarya ya danna mata saki a gaban mutane, wanda babu wanda ya san dalilin hakan. Amma daga baya ya faɗi dalilinsa na yin haka, inda ita amarya ta yi tsokaci da faɗa duk abin da ya faru. Amma daga baya ya faɗi dalilinsa na yin haka, inda ita amarya ta yi tsokaci ta faɗa duk abin da ya faru. Daga baya amarya ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon saurayinta, amma daga baya ta fahimci cewa ba su dace da juna ba, saboda kullum bata mata rayuwa yake kuma ba shi da niyyar aurenta. Sai ta yanke shawarar watsi da shi tunda ba aurenta zai yi ba. Tsohon saurayin ya buƙaci ta ziyarce shi ana gab da aurenta don su yi na ƙarke. Ta ƙara da cewa tsohon saurayin ya buƙaci ta kawo ziyara gidansa ana saura 'yan kwanaki a ɗaura aurenta, amma ta yi banza da shi. Don ta san hakan ba daidai ba ne, kuma in ta yi hakan ta ci amanar mijin da za ta aura. Mun gode da ziyartar shafinmu na Ɗan Arewa TV a YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi. Bissalam.